za a tabaga ki ceci raina. Na tabbata duk wanda ya soyayya za ya samu rauni. Yau gane nan da abar suna a waiwa ta sakuna ne ki haƙuri aka sai aka samu zo ci ta zaga ne abinda ne ki mini afuwa a damba wasu na raina. Ƙararrawa aka buga a yau ne ranar fitar masoya sai gane nan da abar suna a gona ta juya baya. Ki haƙuri kada ki ce za ki sa soya zama kiyayya na ta wata rana a cikin raibin iya barinki. Mai hanzari a fagen tafiya a ta'aka a sannu a cikin hausa ne aka ce magana zara ta bono babu taya da zan yi tun da gira a ta'ara akan idanu ga zuciya tana bugawa aya zan ine da raina. A takin ke a bar sona sai ta zube a kwance me ya faru abin da ya sanya ni na ɗaya mawuce ruwa kawai mai ya fa wata sai ta shi koje zance ta ce da ni ka zamsilar ce zuciya da ke a gona. Ki haƙuri ki dakata na faɗa matakar ki nuna gaba har abadan sanda nake miki zuci ba zai yi wance ne ba a kuskuren da na yi miki ba zanga rayin hakan ba ki a kowa garan ko sauki za ya samu gona. Ta ce da ni da na tuna da abin da kamin na sai na zautu babu abin da za ya zarce alƙalami fage rubutu zance take tana ta haƙi daga nan kawai ta rubutu ta asa ke faɗuwa ga saya a yazin ne ban sani ba ta faɗi kas na bi ta zana da ke makaje ƙasa a tare sai bar ke mata ke da jikin ta tana ta shure-shure cikin dare na tashi domin nemo mata turare ya fara ne ƙarshe ko biyo ne ko. Danna subscribe da ke gaban wannan bidiyon da kake kallo kamar haka. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora ka dinga gani. Mun gode da kallon.